soyayyar mafarki ta sa zan tafiya, zana je gun mai sona ƙauna ta yi kira. Na yi shiri na domin zan tafiya, zana je gun mai sona karkuce min tsaya. Ta sace zuciyata ta yi tafiya, nasarawa lafiya zana nufa na yi aniya. Duk ya inda so na san ba a gajiya, na haɗo kayana domin yau zan tafiya. Karkamanta ban karya ba ni zan tafiya, na je gun mai sona ƙauna ta yi kira. Kunga in na same ta ni a so na yi nasara, kadara ce ta so gari ni ta rusa kira. Na riga na amsa a yanzu na ɗau ɗamara. Lokacin da na je can tasha na hau kan mota, nazari na ta yaya ni kawai zan ganta. Na riga na sanya a zuci zan aure ta, lokacin ni ɗai ne kawai ya zauna mota. Bajimawa na ga take an cika mana mota, diga na zauna na tafi ni ban magana. Wani na gefe na ya ce kurma ba magana, zuciyata kawai akwai tunanin da take. Shin idan na je za ta ban masauki na fake, tunda na san duk mun wuya ta so za na dake. In ta ce ba ta so gare ni ya zan na sake, tunda soyayya ta zuci ta caka mashi. Ina mai nazari direba ya ja mota, a yanzu min ɗau aniya, za mu je can birnin Nasarawa lafiya. Mun nisa a cikin wannan babbar tafiya, mun shigo wani jeji sai na ga an ta hanya. Sai salati gaba ɗayan mu ba mai gajiya, an ka kwace kuɗin jikin mu har ma da waya. Gashi an mana duka dukan mu mun shiga jinya, in ka kalle ma bin a tausaya za tafiya. Shi direban ma bin da sauki ba shi da jinya, sai ya sama mota ya ƙarasa can lafiya. Asibiti akan kai mu da na nemo lafiya, wanda ya zauna gab da ni shi ya yi mini jinya. Wanda ya ce kurma gare ni kafin tafiya, shi a shaida ma asalinsa ne can lafiya. Shi ya ɗau nauyi na tsawon wata 3 jinya. Na riga na warke ya tambayan kan tafiya, sai na ɗau labarin ta duka take na bashi. Sai ya ce lallai so gare ka ya caka mashi, sai ya ce ni zan taimaka domin cika buri. Sai ya ce ban sunanta sai na bashi Khadija, sai ya ce yanzu mu je wajen ta karmi makara. Muka je ga gida nasu babu mai sunanta ko mai siffarta, zuciyata a take sai ta fara azabta. Muka dawo gida kullum cikin nemanta, muka shafe wata 3 domin naimanta. Sai na yanke shawara gida Kano zan koma. Da muna zaune kawai na fara jin wata murya, sai na ce wannan sallama kamar ta Khadija. Sai ya ce a ana na sayyada sunanta, an riga an mana baikwani ne zan aure ta. Sai na leƙa na ganta cif da siffar da take zuwa mafarkin da nake. Shin idan na bar wargare shi na yi halakci, ko idan na aure ta gunshi na yi butulci? Za ku sha labarin abin da ƙauna ta saka.